Baby. Yarın abin sana kifa. Yarın abin me yasa kike mun haka ne, hakan ai kisa ne, kin manta alkawar ne. Me yasa kike mun haka ne, hakan ai kisa ne, kin manta ya muke yi ne. Akwai kauna a tsakaninmu kama ya yan biyu haka ke cewa kauna kada ki yada ama kada ki yada kada ki yada kada ki yada kada ki yada. Ban san me kike gani ba, ban san me kike tunani ba, me yasa kike yin haka? Kin manta soyayyar mu wasu ita suke koyi, wai ita ke yayi. Kauna zuciya na baki bai daya, amma yanzu kin yada. Jiyar kika mun jiki da ruhi ya sauya, ko kin yi tunanin bari na nisan ba zan barki ba wallahi.